A wajen bazzan shakturu ojin baba ni kida kai injiya. Daka lafiya shehu tura abaga kimatu to to. Daka lafiya shehu tura abaga kimatu to to. Aga na ba. Ya ta kada wahali ba za a so a yi bai ce shi to gurbin ya zama toshi bai yo ba gaskiya ta kada wahali ko a bar ki kace yi wa kaza yayi ma bai yana ba ba gaskiya ta kada habibi rabana hada mu gura da habibi ya kada sai na gurbin to ba